ka gan shi wallahi idan muka tafi kuɗin nan suka samu wallahi sai na ɗaure baleli. Da ne me kuma sai kai wani abu mai kuɗin kenan ai ko da laifi ko ba laifi mai kuɗi yana iya ɗaure talaka matsiyacin banza bambanci. Rabe kwatancen nan dai ka rike ko sosai. Kwatance gashi a takarda a rubuce da kuma number waya, amma fa abin da ya fi shiga kwalwata ba shine na san dai barikin sojoji ne. to ni dai abin da zan ba ku shawara kawai ku yi hakuri ku tafi ku kyale shi kawai kun tsayar da masu mashin. Gida dan juma karka damu Allah ya mana sutura ai in Allah ya da naka kasan yana da wannan labulan muhimmin canja maka shi Allah ya da sai ka shiga sutura sosai kai ba ka shigo dan juma karka damu buga mashin mu je baba mu je rabu da su mu je da su. ba Musa ba Musa sai ta da ba Musa mun yi gaba ba Musa lafiya